Jama'a, a shirinmu na abun al'ajabi da ilmantarwa, a yau ni Umar Bahaushe zan waiwaya zuwa ilimin yanayi ko kuma geography a turance don kawo muku bayanai akan ruwan sama, girgije da hazo, da bambancin da ke tsakanin girgije da hazo. Don jin cikakken bayani sai ku biyo mu. A yau Umar Bahaushe zai waiwaya zuwa ilimin yanayi wato geography a turance don kawo muku takaitaccen bayani akan ruwan sama, girgije da hazo da abin da ya bambanta su. Jama'a, kamar yadda kowa ya sani, ruwa na da matukar amfani ga rayuwar dan adam, dabbobi da tsirrai. Bugu da ƙari, tarihi ya tabbatar mana da cewa ƙabilu da dama a duniya sun yi ƙaura ne daga inda ba ruwa zuwa inda aka fi samun ruwa. Kai, harta ita kanta duniyan kashi 70 ruwa ne. Bugu da ƙari, kaso mafi yawa na jikin ɗan adam ma ruwa ne. Masana ilimin yanayi sun tabbatar da cewa ruwan sama da ke saukowa ƙasa asalinsa ruwan fuskar ƙasa ce da ya ƙunshi teku, rafuffuka da ƙoramu. Kafin mu fahimci wannan alaƙan, yana da kyau mu san cewa iska kala biyu ce, akwai mai sanyi akwai mai zafi, kuma iska mai zafi tafi mai sanyi shan ruwa. Abin lura na biyu kuma shine da damuna iska na bugowa daga kudu maso yamma, da rani kuma iska na bugowa ne daga arewa maso gabas. Sabili da haka ne yasa da damuna in ana rana sai iska mai zafi ta rinka shan ruwan teku, rafuffuka, ƙoramu da koguna, sa'annan sai ta shilla zuwa sama ta hada abin da ake ce ma girgije. Wato kaga anan za mu iya cewa girgije ruwa ne da iska mai zafi ya shaƙa ya kai can sama, sai mu rika ganin shi kaman hayaki daga nesa. Yayin da girgijen nan ya kai can sama sai ya tarar da iska mai sanyi, daga nan sai ya huce ya zama ɗuga-ɗugan ruwa. To daga nan shi ke nan sai a fara malala ruwa. Shi yasa yawanci kuke gani ake fara ruwa ta inda akwai tsaunuka. Ko me yasa haka? A yayin da iska mai zafi ta shaƙi ruwa ta yi sama da shi inda akwai tsaunuka, sai wannan iskan ya yi yunƙurin tsallake waɗannan tsaunukan ta hanyar ƙara zuwa sama sosai, inda wannan iskan mai ɗauke da ruwa ke haɗuwa da iska mai sanyi, sai ka ga girgije ya yi baƙin kirin, wanda daga nan sai ruwa. Jama'a, a takaice dai za ku fahimci cewa girgije na da muhimmanci wurin saukan ruwan sama. Kamar yadda na faɗa a baya, gizagizai in ka kalle su a sama daga nesa sai ka gan su kaman hayaki, to amma akasin haka ne. Girgije da hazo abu ɗaya ne, dukkan su ɗuga-ɗugan ruwa ne da iska mai zafi ya shaƙa ya kai sama. Misalin haka shine in ruwan zafi na tafasa, zaka ga tururi na tashi yana yin sama da shi, amma akwai bambanci tsakanin girgije da hazo. Duka abu ɗaya ya haifar da su, wato alakan da Allah ya kulla tsakanin rana, iska da ruwan fuskan ƙasa. Amma bambancin shine shi hazo yana samuwa ne a yayin da iska mai zafi ya tsotse ko ya shaƙi danshin da ke ƙasa. Shi yasa in ana rana sosai zaka ga ƙasa na fitar da tururi yana yin sama. To amma ba kaman girgije ba, wannan tururin baya nisa zuwa sama sosai, iyakar shi sama da mu kaɗan yake tafiya. Dalilin haka ne hazo ke fara sauka gabanin asuba lokacin da ba rana, gari ya yi sanyi, ma'ana wannan iskan mai zafi da ya shaƙi danshi ya gama hucewa. Shi yasa da safe in ka tashi sai ka ji hatta ciyayi sun ɗauka laimar ruwa. Shi kuma girgije kamar yadda na yi bayani yana zuwa sama sosai, kuma shi iska ce mai zafi da ta shaƙi ruwan teku, ƙoramu da rafuffuka, daga baya sai ya dawo mana a matsayin ruwan sama. Da haka na kawo takaitaccen bayani akan ruwan sama, girgije da hazo da kuma abin da ya bambanta su. Da fatan kun ilmantu. Sai ku tara a shiri na gaba don samun labarai makamantan haka masu ilmantarwa da abin al'ajabi. Na gode, ni ne naku Umar Bahaushe.